أهلا وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران مرحبا بك رمضان رمضان شهر الذكر والإحسان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد. Muna taya ‘yan uwa musulmi samun kanmu a cikin wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadan kenan, watan da Allah madaukakin sarki yake yanta bayansa, yake ninninka rahamominsa ga bayi. To bayani dangane da azumi kuma wasu abubuwa da za su taimaki azuminmu da wato ɗaukaka azuminmu, za mu yi magana kan misali menene hakikanin azumi. Hakikanin azumi kamar yadda da yawa muka sani cewa akwai wasu abubuwa da suke kan mai azumi wanda ya kamata a ce ya bar su, wato dole sai ya kame daga waɗannan abubuwan sannan zai zama na ya zama mai azumi, wato zai zama na azuminsa ya cika kenan, ya zama mai azumi. Daga cikin waɗannan abubuwan dole zai bar cin abinci, dole zai bar sha, dole zai bar da yawa waɗanda suke an ambata a cikin littattafai na fiqh. To amma waɗannan kuma na mai azumi zai bar su, amma hakan ba yana nufin kuma su ne hakikanin abin da mai azumi zai bari ba. Daga cikin abubuwan da mai azumi ya kamata ya bari suna da yawa, akwai siffofi da dole mai azumi ya kamata ya siffantu da su, sannan hakan ya isa ya zama na cewa azuminsa ya kammala. Idan muka duba ayar Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi cewa ya ku waɗanda kuka yi imani an rubuta azumi a gare ku, wato da ma'ana an wajabta azumi a gare ku kenan, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗannan suke gabanin ku, saboda ku zama masu tsoron Allah, ku zama masu takawa. To mai azumi zai yi azumi ne domin ya zama mai takawa, to kuma ita takawa ɗin nan tana da bangarori da yawan gaske. Dole ka zama mai takawa ta kowane janibi, dole azumin ka yana bukatan ka zama mai takawa, tsoron Allah ta kowane fanni, ta fannin gabbai, kamar yadda zamu gani Allah subhanahu wata'ala yana fara a cikin hadisul qudusi cewa man lam tasum jawarihu an maharimi fala hajata li fi an yada ta'amahu min ajli. Wato Allah subhanahu wata'ala yana cewa wanda gabbanninsa ba su yi azumi ba, wanda gabaninsa ba su yi azumi ba, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba na da bukata a gare shi, wato ban da bukatar ya bar abincin shi saboda ni. Allah subhanahu wata'ala a wannan hadisi na kudusi idan muka duba za mu ga yana yi bayani cewa a mai azumi dole ya zama da cewa gabaninsa sun zama masu azumi, gabanin nan nasa kuma suna da yawa, wato dole ya zama da cewa harshensa ya yi azumi, dole ya zama da cewa idansa ya yi azumi, dole ya zama da cewa kunninsa ya yi azumi, dole ya zama da cewa kafansa ma ta yi azumi. Mai azumi ya kiyaye dukkanin waɗannan abubuwan, abin da zai ji, abin da kuma zai gani, wato maganar da zai ya zama da cewa tana siffantuwa ne da siffa ta masu azumi. Haka kuma tafiya ma ya zama da cewa wanne waje ne mai azumi zai ji. Shi yasa a cikin wani hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ma aqallu sawam wa aktharul jawab, wato akwai yana cewa mafi yawan masu azumi, akwai da yawa daga cikin masu azumi, amma kuma daga cikin sunan kuma mafi yawa kuma menene masu shan yunwa ne. To shi yasa ya kamata a ce mun kiyaye waɗannan abubuwa, mai azumi ya siffantu da siffa na mai azumi hakiki. Akwai abubuwan da zamu bari din waɗanda dama mun riga mun san su mai azumi ba zai yi su ba, to kuma wannan yan nasiha ce akan cewa ya kamata mu bar wasu abubuwa da yawa, wato gaban mu ma ya kamata cewa yayi azumi. Wannan shine hakikanin azumi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sanya mu cikin wa'inda suke za su siffantu da wannan siffa na wannan hadisi, wato mu zama da cewa bayan mun bar waɗancan abubuwan da muka bari kuma ya zama na gabanin mu ma sun yi azumi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي أهلا وسهلا يا رمضان
شهر التوبة والغفران مرحبا بك رمضان رمضان